daɗe daban da in ga gidan nan ya ƙawata haka. Sannan na jima rabon da in ga ka kai wannan lokaci a gidan nan. Hajiya Salamatu kenan. Kina rasa lokacin da zaki daina sanya zolaya a cikin dukkan maganganunki. Ko mai muhimmancin magana sai kin so ko kalmar ta zolaya a ciki. Su in banda abinki ba ai komai da ke gani yana da lokacin yin shi. Ko? Kai dai na san saboda zuwan Fahad shi yasa ka kai har yanzu a gidan nan baka fita ba. Gaskiyar ki. In bai cin ma ya ce in jira kar na je akwai wanda zai dauko shi ba ai da yanzu ina can muna tare. Tuni. Kana nufin kamar ma ka fi ni son ganin shi kenan yanzu. Kama fa kika ce. Kwarai kuwa. Bari mu gani. Mun gode maka ba. Ka sha kawo. Ikon Allah. Hajiya makaranta kuma ya hanya. An iso lafiya ko? Haba Hajiya Salamatu. Wannan wani irin doki naka da zumuɗi haka. Aiki ya bari ya ci abinci ya kintsa, ya sha ruwa, sannan ya iya ansa tambayoyin da kika jera mashi haka. Haba. Alhaji ai ka san tsakanin uwa da ɗa. Haba. Wato duk dokin da nake yi na ganin ku, sai ne ganin kamar na ku dokin mayafi na. Kamar cire kama ya. Na ka dokin ku guda ɗaya ne. Mu kwana mu duk mun tsara mun ajiye ma saboda kewa da kaban mu da ita. Ko? Ya kami. Zan je in cika alƙawari. Har na so in sha'afa manta da alƙawarin da ne. Wani alƙawari kenan wani yaya? Aka bari ga mace abinci ko? Ka manta lokacin da zamu rabu alƙawarin da ne mata cewa ne kafin in zauna a gida ma zan ce magana. Na tuna in ban yi kuskure ba Yasmin kake yawa. Ina kuma zaka. Umma. Na'am. Haba Hajiya Salamatu. Bashi ya je ya sauke nauyin da ya dora maka shi. Kai je ka cika alƙawarin da ka dauka. Cika alƙawarin da ka cikin cikin mutum. Je ka cika da kuma in ban da miki duk inda je. Kai wa'annan yara. A dawo lafiya. Allah ya sa. Kuma kin san illar rashin cika alƙawari? To yana ɗaya daga cikin da yake abin da yake rusa imanin mutum. Rashin cika alƙawari. To Allah ya dawo da su lafiya. Me yasa ka bullo da magana a lokacin da ba dakata ko kuma dai ka shiga matafi kaga shi ba alƙawari kowane lokaci ma lokacin cika shi me yasa kace ba mahallinsa bane yanzu kamar haka ne ji a raina ka san me kake so da kai idan har zan ba abin da yake cikin raina to na karya alƙawari saboda ce mata nayi ina dawowa ƙasan nan ba zan wuce ko ina ba kafin je gida ma sai na je mun gaisa da ita amma na je wani mukulli shi ya yi na iyayen su kuma me zaka ce ba ka dawo Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kamar Fahad. Ni ne Umma. To zauna mana ainihin gidanku ne ko ka manta ne? Ai shi yasa na shigo kai tsaye dan na san gidan namu ne. Ya karatu ya Larabawa. To alhamdulillah karatu amma ai ba kasar Larabawa na je kasar Turawa na je. Yi hakuri na manta ni. Wallahi ɗazu ko nake jin Yasmin tana gaya min cewa za ka shigo. Au, na turo mata da sabuwa shi ta samu damar karantawa. Ƙwarai kuwa ta samu karanta lokuta da yawa ma tana nuna min saƙonninka na fatan alheri. Tana ciki ne? Yanzu na ta fita amma ta tafi makaranta. Yasmin. Fahad. Sani da zuwa. Yau sani. Amma kamar bai kin balla gani na. Na yi murnar ganinka. Sosai ma kuwa. To me yasa zaki nuna min ƙoran kulawa? Ai kamata yayi da kika gani ki miƙe tsaye ki tsalle dan ki nuna murna da farin ciki. Idan murna ta yi murna, baki baya iya furtawa. Sai dai ya bari idanu su isa da sabon da ke cikin zuciya. Ko? Wai ma in tambaye ka, ya aka yi ka san inda nake a makarantar nan? Kin san abin da ke faɗe kuwa? Ina jin ke san kanki da banki a cikin mata. Gane ba. Wato akwai wani abu game da ke da ke ɗauke hankalin mutum da ya ganki, ni kana ba san ko menene. Ya kika shi? Lokacin lecture sun mu yayi. Ka bari kawai gobe sai ka zo sai mu karasa tattaunawa da kai ko? Mu je raka ka. Wannan shine wanda nake gaya miki a kai din. Fahad ko? Ya aka yi kika yi saurin ganowa haka? Yanayinsa ne na ga ya dace da su. Fahad, wannan ita ce babbar ƙawata Rumaisa. Ke ma sunan ki yana da daɗi. Ko?
Na gode. Malamin mu ya kusa shigowa kuma ba na so in yi latti, zan tafi class. Haka ki tafi? I'm helpless. Lectures din mu ya kusa farawa. Bye. If you don't mind, zan zauna da kai har ta dawo. Thank you. Maybe some other time. Da kuma damuwa da kika yi domin amma duk ban gani ba. Ko kin manta cewa da tunaninki da dawo? Kana raina. Kuma kai ma ka sani. Idan da baka raina da ka dawo ka samu na jima da amsan soyayyar samarin da ke jifana da shi. Amma ban yaka ba saboda soyayyar da ke tsakaninmu da kuma alƙawarin da muka yi. Ban taɓa kallon wani ɗa namiji da ido na daban ba. To me yasa kuma zaka kawo rashin so cikin wannan maganar bayan ka san ina son ka? Ban ga alamun haka. Na so ki bani kulawa fiye da haka saboda in nuna miki da na rada dafin soyayyar ki duk ana shigan dare a kasar waje. Na so ki bani dama in buɗe sirrin da ke raina ki ga ma'aunin da na ɗauki soyayyar ki na ɗora a kai. Ba sai ka bayyana min ba kuma ba sai ka sanar da ni ba. Ni na san soyayyata tana tare da kai. To saboda haka me yasa ba za ka daina nuna min sosai ba kawai kai yadda ni ma nake yi. Ya saki ga mun haka. Ki ma kin san ai ba a soyayya haka ko? Me yasa ka ce haka? Saboda soyayya ki ta so da ita na girma. Da ita na san wannan kalmar mai sunan su. Kin ga ina so in samu walwala irin wadda masoya suke samu sakamakon soyayya. Ina so ruhi na ya kwamfada farin cikin da soyayya ke sawa masoya su kwamfada. Idan kana irin waɗannan kalaman kunyar ka nake ji. Sai in ji wani sabon bakunta na kama ni. Kawai ka gode ma da irin yadda muke kawai. Wato Yasmin na lura cewa akwai abin da ki sani game da su. Duk lokacin da so ya shiga zuciya, kin san abin da ke raye da shi? Kulawa, farantawa da tausasa. Ina so in samu waɗannan abin da gare ki gaba ɗaya. Ni ban damu da waɗannan abubuwan ba. Kai nake so, kuma na san ina son ka. Saboda haka ba zan damu kaina da takurawar soyayya ba gaskiya. Haka ne. Wanda ke gaya min haka. Ba zan samu kulawa da gare ki ba, zan samu farantawa ba zan samu tausasawa ba. Kin ga kenan ba kya so. Thank you. Gaskiya ni Allah ma ya san ina son ka. Barka da zuwa Fahad. Barka da. Bai kamata a ce ka tafi a nayin da kake. Fushi bai kamace ka ba ko ka. Ai ba fushi nake. Kaga abin da nake faɗa maka ko? Ba fushi nake ba. Ki faɗa mishi
idan ya kokarin boye abin da yake fuskan shi idanuwan shi kwata-kwata ba za su boye ba dan sun bayyana halin da kake ci. Ba fushi nake ba, zan wuce gida ne. Sai an jima. To a gaida gida. Har yanzu baka samu lokacin da nake so da ni da kai mu zauna mu tattauna ba fa. Kuma za mu tattauna yanzu da ya bani ɗan jin daɗin jiki ne. Ha. Kana nufin zaka faɗa min baka da lafiya? Ba wai ban da lafiya bane. Lafiya ta lau. Kawai dai har yanzu ban gama warwarewa bane. Kin san gajiyar tafiya da sauransu. To Allah ya sauke. Allah ya baka lafiya. Allah ya sauke. Tana son ka baya. Amma me yasa take nuna rashin damuwarta? Ba ta nuna min kulawa da ya kamata ba. Ta nuna kamar bana gabanta. Da gaske ne baka gabanta. Me kake nufi da haka? Yanda na fahimce ta, tana tare da kan yaranta. Amma ba ta nuna kulawa ko nuna su a fili. Dan wani sautari in ta zo gidan nan, ta taɓa zuwa gidan nan ne? Tana zuwa gidan nan. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kuma na tabbata tana zuwa gidan nan ne saboda kai. To ni haka ne abin da ban mamaki kenan. Kaga saboda haka sai ka haƙura da ita a ranka ka cire ta.
kike bukata ba. Wannan abin ya bani mamaki matuƙa, ya so ya daga min hankali, amma sai naga cewa me yiwa ta tanadi komai ne ta aje sai bayan na dawo. To tun da na dawo, irin kulawar da nake bukatar gani daga gare ta ban gani ba. Wannan abin yana damuna sosai. Yanzu ni me kake so na yi maka? Na farko ina so in tambaya. Shin ya san kana so na kuwa? Sannan na biyu kuma ina so ki bincika min ko menene dalilin da yasa ban samu wannan kulawar da nake bukata daga gare ki. Na yi maka alƙawari zan bincika maka komai, amma kafin nan sai mu exchange number ko? Okay. Amma Yasmin akwai maganar da nake so mu yi da ke. Yanzu kike so ko kuma lokaci kike so in sa miki? Da yanzu da duk lokacin da zaki bani ai ɗaya yake. To, yanzu ma dai ina da lokacin a shirye nake da mu tattauna duk maganar da kike so mu tattauna. Me dalilin da yasa baki nuna ma Fahad damuwa a soyayyar ku? To, ƙara ta ya kawo miki kenan. Wataƙila dan ya ga ko na isa da ke ne, wataƙila dan ya ga muna tare ne. Amma kuma in kika fassara hakan da rashin kyauta baki mishi adalci ba. To, idan haka ne barin baki amsa daidai da abin da ya kawo miki. Ni bana daga cikin mutanen da za su zauna suna ɓata wa kansu lokaci akan wata soyayya a zauna a yi ta zuba zance, bana ciki. Amma gaskiya baki mishi adalci ba. Haba Yasmin. Mutumin nan fa kin san cewa har ƙasan Turawa sai da ya je, ya gamu da waɗanda suka iya soyayya, amma ya rike miki alƙawari ya dawo. Haba Yasmin. Idan irin soyayyar da nake nuna masa bata gamsar da shi ba to gaskiya sai dai yayi haƙuri. Dan ni ba zan iya haɗa rayuwar makaranta da kuma soyayya ba. Ke, bari ki ji ko aure na ni tunani na ya zan fara wannan soyayyar ma tukunna. Amma kin ban mamaki. In dai mamaki ne na dinga baki kenan domin bani da ranar canzawa. Kin ga? Idan taimakawa kike so ki, tunda ke baki da kasis masu wahala, ki taimaka ki rika taya ni ɗebe mishi kewa. Da kin taimaka mu. Na fahimci cewa haka take. Dole sai ka yi haƙuri, dole sai ka jajirce akan yadda take. Ka san mafi yawan lokuta da dama Allah yana ba wa mutum wani abin da yake ganin shi bai masa daidai, daga baya kuma ya zo ya gano akwai alkhairi a ciki. Yanzu kina nufin haka zan ta dakon soyayyarta ba tare da na amfana da ita ba? Na san masoya suna jin daɗi sosai, musamman in suka samu soyayya da kulawa, amma kai naka ka amshe ta a haka. Ni sai nake ganin babu laifi idan har na bi wata hanyar da zan iya bi saboda ga cewa na gyara ta ko kuma ce na canja ta. A'a, ba fa kowace hanya ba. Kai dai kai tunanin hanyar da zaka bulle, amma kada sauri ya kai ka kai ba uwa ba ya. Na gode da irin kulawa da kika nuna da kuma wannan damar da kika bani. Dama a ce ina da wata damar da zan baka da tafi wannan. Da na fi kowa jin daɗi fiye da wannan da na yi maka. Kina so ki taimake ni? Ƙwarai kuwa, ko ta wani hali? Ina so ki mai gurbin Yasmin a gurina.
ban yi tuntuɓe ba, da ni da ke babu mai rabawa, tun da gashi na yi tabbatarwa. Sanda karatu fa. Yau sannu. Ke kuma ki sauri kin kusa missing lectures ɗinki dan na ga yan ajin ku suna ta sauri. Kin ga har na manta. Duk kai ne ka kusa ka sani ni. Iya da kishi kwakwalwa. Na san dai ba bulala ake ba balle kice kin tsorata. Amma bulala ake ai zan yi karɓar miki bulala ko? Ni kuma daɗi na da kai kalaman sassauta zuciya. Kinga ba kowace zuciya bace take fahimta idan kana nema ka bayyana mata sirrin da ke ranka. Domin wata zuciyar idan kai kokarin sanar da ita haka sai ta ga cewa hakan gazawa ne. Ni ga nauce fa ba ce daga jiya zuwa yau ka sanyaya min zuciya na gani da ido. Ke kin kusa missing lectures. Gaskiya kiza in na biya mafahad ne duk sai in bugu rikici. Ko kuma na biya miki ba? Gaskiya kaunar taki daga jiya zuwa yau ta tare da kalmomi wanda suka sa na je zuciyata ta dadada. Magana fa nake rage dadi ko ba ke ji ne? Okay, zaki latin lectures fa ko? Bari mu baki sai an jima. Na san dai ba bulala ake ba balle kice kin tsorata. Amma bulala ake ai zan yi karɓar miki bulala ko? Ni kuma daɗi na da kai kalaman sassauta zuciya. Kinga ba kowace zuciya bace take fahimta idan kana nema ka bayyana mata sirrin da ke ranka. Domin wata zuciyar idan kai kokarin sanar da ita haka sai ta ga cewa hakan gazawa ne.
mamaki da wasu shi gani na ya iya kalaman soyayya ga shi da daɗaɗan kalamai ya kamata ke ma ki bashi dama don ki amfana da wannan me yasa ke ba za ki bashi dama batun da na ga kin gamsu da me zai shawara fa kawai na baki na sani ni dai babu wanda ya sai cin zali domin ba zan iya raba hankali na biyu ba wa soyayya ta yi ban bar karatu na kuma idan mace ta kai mace sai dai namiji ya bi ta ba za ta yi kokarin burge shi ba Ka san wani abu da ya bani mamaki kuwa? Ban sani ba, sai kin faɗa. Wai hankalinta ne ya tashi. Akan me? Haushi ta fara ji saboda yadda nake maka fara'a da yadda nake yawan wasa da kai. Idan haka ne, we are on course kenan. So, let the race continue. Yafi. Wani irin tashin hankali ne ya sami gidanka? Lafiyar kakan Hajiya ba ku zauna. Me ke damun ki? Hajiya ba komai ba. Ba komai. To me yasa baki je makaranta ba? Jira nake lokaci yayi zani. Lokaci yayi zani. Ya, kun gama lectures? Mun tashi. To, ku shiga mu tafi ko? Amma waɗanda su ɗauka. Idan suka zo ba su gan ku ba, sun san cewa ba ku kun tafi. Da ice cream yana fitowa a jikin mutane. Na tabbata da ya fito a jikinki yanzu, Rumaisa. Ba ka rabu da wasa ko zauraya. Yanzu haka na tabbata kafin in iya shan ice cream din nan ba. Ya za ki ce haka bayan ke koya min shan ice cream din? Yanzu da baki da abin yi na tabbata cewa za ki wuce a je a sha ice cream. Bari dai mu ji ko Yasmin tana da ra'ayin zo. To, kin ji abin da kawai ta ce Yasmin. Ki daina su kona a hirar ɗalibi. Me yasa zaki ci haka? Karatu nake yi. Kuma wannan ai hirar ku ce, me yana sako na a ciki? Bari in raka ta.
In jira ki kenan. Ba za ka shiga ba? A bari in je in aje ta tukuna. Sannan sai in dawo ko. Mu je raka ki. Ba sai kin raka ni ba. Gaskiya yanzu na yadda cewa Yasmin tana so. Kwarai. Saboda wannan kishin da take nunawa shi ya tabbatar min da haka. Sai dai kuma me amfanin nuna kishi bayan an kasa tabbatar ma wanda ake so da soyayya. Ina ganin haka take ba za a iya canja ta ba kuma. Ga dukkan alamu kaman ka fara jin tausayin ta kenan. Kin san zuciya da abin da take so. Ya naga jikinki kamar yayi sanyi. Ba na so ka tafi ni. Saboda me ba kya son tafi? Saboda ba na son duk wani dalili da zai sa kai nisa da ni. Ko da ke haka ne. Ni kaina kwana biyu da muka yi muna tare. Sai na ji shakuwar tamu ta yi yawa kuma ni kaina ba na son mu jira ba. Amma me? Kun kyauta. Abin da zuciya ta ke ji yau idanuna sun tabbatar mu. Rumaisa, ya kamata mu je mu same ta mai mata bayani. A idan duniya da kuma idanta za mu kasance masoya, amma kuma a zuciyoyinmu ni da ke mun san cewa ba soyayya muke ba. Menene fa'idar yin haka? Idan muka fara yin haka, a hankali in ta gano za ta fara nuna kishin ta a fili. Kin ga zan bi wannan hanyar in shawo kanta. Great plan. Ni ma zan so mu yi haka. Na gode. Me yasa ka faɗa haka? Saboda ya kamata mu je mu sanar da ita gaskiya al'amarin.
Ni kuma a wani matsayi ka ajiye ni kenan? Ƙawar Yasmin, wadda ta taimaka na samu kan Yasmin. Kana nufin har yanzu baka san matsayina ya canja ba? Zan sani, amma sai kin fahimtar da ni zan gani. Tun lokacin da na fara ganin ka a makarantar mu, na ji zuciyata ta aminta da sanka. Furtawa ne kawai ban yi ba, har sai lokacin da na gano cewa kai ne wanda Yasmin take magana a kai. Da ka kawo shawarar dabarar da za yi, sai na ji kawai ba ta zo daidai da zama. Yanzu na riga na shiga kogin sanda ba wanda zai iya ciro ni. Ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba. Please dan Allah ka cece ni. Da Allah dakata, ka ci ƙarar rudai. Me ke faɗa? Ki ma kin san wannan wai da ke faɗa ba za ta yi ba. Assalamu alaikum. Assalam. Yake da muka? Yasmin ce take wahal da ni. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A Janairu. Lafiya kana? Ba gajiya. Lafiya lau Hajiya ce ta aiko ka ko? A wace ta aiko. Na zo ganin Yasmin ne ko tana? Tana nan. Yasmin ta da ta ce ba ta jin daɗi amma tana ciki a kwance za a mata magana. Lafiya na dan kaka. In fi kowa sanin ba lafiya ba. Ba da ya gaya min din da kuke da shi, amma ban ji daɗi ba. Haka ne. Ni kaina abin ya dame ni. Dole ya dame ki. Ban da ku, idan kika taɓa ganin an bayar ruwan soyayya. Ana bayarwa. In har yadda ta kai yadda. Akan yi haka, amma yanzu kin ga illa yin haka. A ne shawara Junaidu, ya zan yi? Abin da ya kawo ni kenan, don samu miki mafita.
Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kai mamakin gani na ko? Yau ina so mu je shan ice cream. Mu je wuraren shakatawa daban-daban sannan mu shiga sco. Ina so mutane su ga tare. Sun cewa kai nawa ne kuma ni taka ce. Me ka wannan canja lokaci guda? Sanin ya kamata. Hakika na samu dama kuma na so ne wasa da damata. Amma sai Allah ya sa Junaidu ya sanar da ni. Haka ne. Dama wani lokaci mutum baya sanin muhimmancin abu sai ya yi nesa da shi. Shi yasa na dawo don na fahimci hakar. Dama irin wannan kulawar da ke bukata da gare ki. Kin ga yanzu shine lokacin da ni kaina zan san cewa na samu cikakken kulawa irin wacce nake bukata bayan dawowa ta. Yanzu ne zan gane cewa abin da na baki kin yi komai. Barin shirya mu je. Fad. Bana jin akwai abin da zai iya raba ni da kai, domin na binne sunanka a cikin jikina, zuciyata da kuma ruhina. Ni ma haka. Daure kar kai mana ban kwana. Kin gani da ke ya sha maki bari ja da baya garmi haka. Sauran fitan haka ya kulla dole kar ki yi mini ban kwana. Ni haka na yo, ni haka na yo, ni kai da zaba. Ni haka na yo, ni haka na yo, ni kai da zaba. Karmi haka sauran fitan haka ya kulla dole karki yi mini ban kwana. Ka gani da kai ba sha maki bari ja da baya karmi haka sauran fitan haka ya kulla dole kar kai mana ban kwana. Ta baki da zan furta inda kuskure yake min gyara. So bai da magani kauna ce zahiri gane hakan sai kun lura. Zan ambato sunan kikiji feji na suna tsatsara. Ni zan faɗa maka in gane ni da kai auren mu sai ma an daura. Yau bani je kuma bani gani muryar ki ni zan saurara. Magana ne ba guna-guni ni ka isar mani na isar maka shi yasa a yau na bar kauki. Zauna da ni da ke har ma mi sha da ke ce kike bani nishadi. Magana kai mani sassarke har ma ina ta kumfadi. Na baki tantini daure ki adana ke kar ki yi mini ban kwana.
ki hangi sama haske iska tana bubbusowa can saurin zana je in kai ma za ka je ni yau a can zan tarewa ke ce na yawa kalamai na in ma biki to wazanwa kar dai na haukace kalmar kace ta ce in babu ni yau ba kowa ke ce gani mai sanya gani kalmar kina sanyo nasuwa na baka tintini kai na haɗe jini amma kar ka yi mani ban kwana kin gani da ke ba sha maki bari ja da baya karbi haka sauran fitan haka ya kulla dole kai kin yi mini ban kwana ka gani da kai ba sha maki bari ja da baya karbi haka sauran fitan haka ya kulla dole kar kai mini ban kwana sauran fitan haka ya kulla dole kai kin yi mini ban kwana dole kar kai mini ban kwana dole kar kai mini ban kwana Na'am? Ina son in yi magana da kai. Babu wata magana da zaki da shi don baki da wata alaka da shi. Ni ko nake da alaka da shi. Ki nemo ta hanyar daban da zaki magana da shi dan in kika ganshi a makarantar nan to waje na yazo. Mu tafi. Kin gane? Bari. Ki bari minti ɗaya in ji uzurinta. As you wish. Minti 2. Bismillah. Ina so ka kalli idona ka bani amsan tambayan da zan yi maka yanzu. Ina sauraron ki. Kai min adalci kenan. To, fassarar adalci ai ya danganta ga irin halin da aka tsinci kai. Fassaran halin da nake ciki nake nufi. Lokaci ne zalunce mu. Ban gane me kake nufi da haka ba. Abin da nake nufi shine baki da laifi ni ma bani da laifi. Lokaci ne gure mana. Amma ka bani mamaki da maganan da ka faɗa. Na ɗauka za ka iya kokawa da matsala kai tsaye haka ka da ita a yayin da ta tunkaro ka, ashe ba haka ba ne? Ba kowane lokaci ba ne sai kayi a faɗa kake nasara. Akwai lokacin da amfani da tunaninka kawai shi da sa kai nasara. To yanzu a wani matsayi ka ajiye ni? Matsayin da yake tun farko babu abin da ya canza. Yaleta Yasmin, mu
wai za ka gabatar mana da budurwarka ne? Yaya, ai sai mun kawar da kai tukunna kafin gabatar da tawa. A to, ai shi ya san dai taura biyu ba ta tauno lokaci guda. Kana da gaskiya Junaidu. Haba dai, wato kun yi min taron dangi kenan? Yaya ba taron dangi bane ko gaskiya ce. Kuma Gashi sai ya ce kai za ka fara gabatar da taka matar? Shi ke ba da mani alhaji nake jira. In ya gama shiryawa kaga sai a zo a yi na ganin nasu. Wallahi a shirye nake kai kawai nake jira. Kwarai kuwa. Mu ma kai kawai muke jira sanda zuwa wa ne Ke jira na da me kuma? ai dama ana irin wannan karin magana. Ai ara shi ake. Fat, to ina ma albishir da cewa ofis ɗinka ya zama ready. Don haka sai ka shirya by Monday sai ka yi rahoton a cikin ofis ɗinka ka fara aiki ko? Na gode Abba, Allah saka da alheri. Amin, Allah ya tsare. Allah ya saka da alheri. To ai yanzu sai mu shirya mu kai kayan na gani ina so da hujja. Ko ya ji dadu? Magana nan. Haka za a yi. Na su da ku. Ai yanzu na gama faɗa mishi taura biyu ba ta taunu a lokaci guda. Amma kuma kaga za ka iya to. Allah shi iya mana. Amin. Allah ne zai iya mana. To Allah ya so. Amin. Amma Allah ya fara ne. Bai shirya ba kenan. Shiryawa. Kaga mutumin na farko. Kai mamaki ko? Kaɗan daga cikin aikin da soyayya take sawa kenan. Na kasa bacci, na rasa sukuni duk saboda kai. Me yasa ba za ka tausaya min ba? Na ɗauka mun wuce wannan guntun tuni. Ban mushe ba. Hanya ɗaya kawai da zamu bi mu wuce ta shine ka karɓi soyayya ta. Kin ma kin san haka ba zai yi ba. Dan kin san sakamakon yin haka. Sakamakon rashin yin sa kawai na sani, saboda shine maganin matsalata. Ta yaya za a yi kala samun zuma a baki, sannan lokaci ɗaya ka zo ka cire? Abin da muka yi, mun yi shi ne a cikin wasa. Kin san haka, na san haka. Me zai samu mai da wasa ya zama gaske? Kin ga, ki daina wannan zancen. Sannan ki hanzarta barin gidan nan don bana so iyayena masu ganki. Ko da zai kasance zan kwana a nan a tsaye, zan tsaya har sai lokacin da ka bani amsar da zuciyata za ta gamsu. Shikenan naji, ki haƙuri ki je. Zan zo gidan same ki. In kai alƙawarin haka zan tafi. Na yi alƙawari. Hello? Yasmin? Sani da karatu. Ya kike kallo na kamar na yi miki sata? Menene bambancin kwacin saurayi da kuma shiga gida a yi fashi da makami? Kwashe kika ce. A akwai bambanci sosai. Ɓarawo shi ke sata. Shi kuma kwashe sai jarumi. Kin ga na zama jaruma kenan tunda har na iya yi miki kwace. Kayan aro bai taɓa zama kayan mallaka ba. Sannan kuma duk wata hanya da zaki bi ki shiga fada ta a tushe take yanzu. A tunanin ki kenan. Amma ina so ki sani, ina gab da mai da ke baiwa a fadar da baki san darajar ta ba. Saboda zan tuge ki daga kujerar da kike takama da ita da ta. Fadar da kika shiga kika rude da ganin kawatuwarta ta yi miki nisa har abada. Ba za ki taɓa riskarta ba, balle har ki tunanin harin kujerar sarauta. Kin taɓa ganin kaskantacciyar baiwar da ta zama wani abu a fada? Sai dai idan bata san hanyar da za ta bi ta samu abin da take so ba. Na yi miki illa tunda har na fi ki sanin zaki da armashin da zukata ke samu a soyayya. Mace ce ni. Kuma cikar 'yan matanci shine namiji ya biyo ka, ba wai kai ka rika bin sa ba.
sanin zaki da armashin soyayya bai kare ki da komai ba tunda ni ake bibiya ba ke ba. Da za ki ɗauki maitarki ki kai wani wajen da ya fiye miki domin wannan fadar ta fi ƙarfinki. Kar ki sake nuna. An nuna ki. Me yasa ki same ta ki mare ta? Ina zaune fa ta zo ta same ni kuma take nema ta gaya min magana. Amma wannan ai ba hujja bane da ya kamata ya sa har ku faɗa da ita. To ya zan yi? In zuba mata ido ta ci kasuwarta a kaina? Okay, ki yanzu da kika ci kasuwa akan ta hankalinki ya kwanta. Shikenan. Na san cewa ba kyauta miki ba. Abinda san zan baki hakuri ke. Hakuri? Me ka mai da ni? Me ka mai da zuciyata? Ka mai da ni kamar dutse kenan ba ni da feelings komai. Ai na riga na gaba muku amfani. Na gama share muku matsala ni kuma za ku sani a ciki. Kin garu mai sa. Ina so ki saurare ni. Ki fahimci halin da nake ciki. Na san ba ni da amfani a wurin ku yanzu saboda ku riga kun gama amfana da ni. Amma idan na jure, labarin ku zai iya zama tarihi a wuri. Yasmin. Yasmin. Yasmin lafiya? Me ke faruwa? Ba lafiya umma. Yasmin dan Allah ki gaya min abin da ke faruwa. Gaya min dan Allah. Kin ji abin da ke faruwa, shi sake gan shi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan wani irin tashin hankali ne haka? To, ni ma abin da ke ɗaure min kenan kai kenan umma. Shi sa na ce garin zon gaya miki. Kai kyan kai da ka faɗa min. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Fahad. Na. Zo. Fahad. Na'am. Wani labari nake ji tsakaninka da Yasmin? Me ya faru haka? Ni kuma ya kawo ka, ka zo ne ka ƙara dagula mata lissafi. Bayan ta daɗe da cire ka a zuciyarta, yanzu wani ne a ranta shi ne ma ya jawo mata. Allah sarki Luisa. Na'am. Kai ki tashi. Kuma ki kwanta.
lafiya na ga yanayin ki ya canja? Ina jin tsoron tabbacin rayuwa. Kamar ya fa? Tafiya fa za ka yi ka bar ni. Za ka je can wani waje ka yi rayuwa ba tare da ni ba. Wannan ya daina damun ki. Kin gane? Idan na je na gama abin da nake, idan na sitalin zan dawo sai mu magana auren mu. Allah ya tabbatar da haka. Amma ni duk da haka zuciyata tana rawa. Kin ga, ki daina rawa. Ki tsaya cak. Saboda ba zan yi wasa da damar da na samu auren ki ba. Kin gane? To mu dai yanzu ba sai mun sake buɗe bakin mu musulmi da kuka nan zaman tare ba. Kun gani ne ku da kanku in ga ji kunya ba tare da irin cikin cin kwalta ba. Wato Alhaji Musa tun daga haihuwar yaran nan har zuwa lokacin da suka mallaki hankalinsu suka kulla soyayya tsakaninsu ba su taɓa zaton ba ɗan uwantaka na jini yake tsakanin mu da kai ba, sun ɗauka tsakanin mu da kai muke. To ku sani hakan ya biyo baya ne sakamakon umarnin da Allah ya umarce mu mu yi, mutunta juna da zama na amana da girmama juna. Da haka yanzu sai ku sake sabon lala, zaman ku bai isa ya kawo da mu daga tudun da Allah ya umarni da duk mai imani ya je ya tsaya ba, auren ku bai isa ya rusa mana ba. Duk ba su isa ba, kuma duk ba laifin wani bane, laifin Yasmin ne da ta shigo da wata ta banzantar da shi, ta ba ta daman da za ta yi soyayya da shi. Hajiya kenan, ba laifinta bane ita kadai, shi ma Fahad din yana da laifi. Ai ba a ba da riƙon soyayya a ko'ina. In ma ba ku sani ba, to yanzu ku sani. Ita zuciya ba a fili take ba, bare ka yi wasan da kaga dama a cikinta. Kun gane ku? To yanzu dai kuma ya riga ya wuce, sai ake yi gaba. Ki haƙuri. Ban san abin zai kai ga kwanciya asibiti. Kada ki damu, duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah, komai ya wuce. Ya Fahad ba? Yana nan. Ina miƙo gaisuwarsa. Tana amsa. Na, kin yi wa wani gani ko? Ai duk masoyi na asali duk inda ya je to ki tabbatar da zai dawo. Sai dai idan bai dawo ba to ba maki an samu wani akasi, amma akwai tabbacin dawowarsa. Idan ke ga mutum ya canja to ki tabbatar da zuciyarsa. Kin gani? Ya fi. Akwai magana da nake so da nake da mashawara da nake so mu bayar. Wace magana ke? Akan romance. To ya? Me zai hana ka haɗa mu duka mu biyu ba aure? Kai sabon da ke faɗi ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To, bismillah. Yari ashirin. Lafiya. Lafiya. Ina wuni? Lafiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Yau sun ne. Sai kuwa ga mu kaɗan kuma. Wallahi. To mun zo ne mu faɗa muku maganar ɗaurin auren.
saura kwana 5 a ɗaura. Ikon Allah. To. Kuma sannan idan aka ɗaura da ni da ita za mu tafi ƙasar waje insha Allah. A can za ta ci gaba da karatun ta har ta gama. Allah ya tabbata da alheri. Sirrin da ke raina, ku zo ku ji, kina kuke ina kira. Gani nan da suna taho, fure domin su zamo alamun gani. Ni ko domin ka ne ta anani, da turare mai kamshi na zamani. Mai zane ce da